Ga waƙar Group Action. Gidan nishadi Group na haske a ko'ina. Gidan nishadi Group na zamani a ko'ina. Jama'ar gidan nishadi Group yau zamanin ku ne. Mata maza ku taka murna tun da lokaci yayi. Jama'ar gidan nishadi Group yau zamanin ku ne. Mata maza ku taka murna tun da lokaci yayi. Mai bani ko da yaushe Allah Rabbu zan kira. Adadai ni hikima waka ce zani girgira. Albarkacin ma'aiki manzo babansa Zahara. Kamun kafa nike da ma'aiki lamarin ya mun sauke. Jama'ar gidan nishadi Group yau zamanin ku ne. Mata maza ku taka murna tun da lokaci yayi. Yau ga maza da mata sun zo ne bikin Group. Wasu sun shigo a motocinsu wasu sun hawo drop. Jama'a suna ta hoto a cikin tsarin akwai snap. Ni ma ku dakata ga wata nan ta ado da jan baki. Jama'ar gidan nishadi Group yau zamanin ku ne. Mata maza ku taka murna tun da lokaci yayi. Rana ta shagali to jama'a na ce ku rausaya. Mata maza nishadi Group ko babu tambaya. Kun san darajar mutane tilas ne mu waiwaya. Aikin fa ba na yaro ne ba dole zai yi mamaki. Jama'ar gidan nishadi Group yau zamanin ku ne. Mata maza ku taka murna tun da lokaci yayi. Wasu 'yan garin Kano ne da Abuja har da Suleja. Wasu kuma 'yan kasar Nijar ne wa kun maza ya ja. Wasu 'yan Kaduna wasu 'yan Funtuwa layi ku ja. 'Yan ba tsari sun zo 'yan Katsina ma suna ta yi shauƙi. Jama'ar gidan nishadi Group yau zamanin ku ne. Mata maza ku taka murna tun da lokaci yayi. To ɗan Group nishadi sai ne shawara ga kowa. Mu ƙara har haɗe kai maki sun shiga uku. Kun san zumunci akwai lada ku rike a tai da ku. Sako na Sani S-Boy ne kuma dole na yi aiki. Jama'ar gidan nishadi Group yau zamanin ku ne. Mata maza ku taka murna tun da lokaci yayi. Sai dan kiɗa na gai da Group admin na jinjina. Wato Sani S-Boy kullum na ta magana. Cewa yake mu dage yaɗa zumunci ko ina. Group admin ke na gidan nishadi Group 'yan gata. Jama'ar gidan nishadi Group yau zamanin ku ne. Mata maza ku taka murna tun da lokaci yayi. Jama'ar gidan Group tilas ne in yi tambari. Farko admin Sani S-Boy mu gaida kai. Umar na annabi kai ma tilas ne na gaida kai. Sannan Umar mai jallabiya dole har da kai. Ahmad Messi yana a ciki ba za ni barka ba. Sai billahi dan hajji ya kai ma dole har da kai. Ya mu ba saraki na a ciki ba ni manta kai. Ga Murtala Yarima shi ma ba za ni bar shi ba. Isa babban yaro kai ma za ni gaida kai. Abdullahi Kano tafiyar nan ba ni manta kai. Abdulhadi da Awwal kuma ba ni manta ku. Ga Awwal da Sa'adu kuma ba ni manta ku. Da akwai Kabir Suleiman su ma ba za ni bar su ba. Ga Hamza akwai Latif ba za ni bar ka ba. Dadi da Sale da Nassu ma ba za ni bar su ba. Sannan Bishir da dan Malam ba za ni bar su ba. Ga Mutaka na sanya Usman ba za ni bar ka ba. Sannan da Amadu ga Nura ba za ni bar ku ba. Usman Eti da Nura to ba za ni bar ku ba. Sannan da Bindiga sai ba da masu dole har da kai. Ibrahim da Jikan Malam ba za ni bar ku ba. Sannan mu bara mai takalma kai ma na sa da kai. Mata ku zo ku taka hit zango ne da tambari. Jama'ar gidan nishadi Group yau zamanin ku ne. Mata maza ku taka murna tun da lokaci yayi. Mata Hajiya Fatima tilas ne na gaida ke. Kin zama uwa Group din nan tilas ne mu gaida ke. Mai haƙuri mutanen Funtuwa ba ni raina ke. Sannan da Bilkisu Fatima ke ma ba ni ya da ke.
Sumayya zani gaida ga Hafsat bani mantake, sannan Humaira na sa da Farida bani mantako, Zainab na sa da Bilkisu dan tafiyar mu har da ku, sannan Khadija da Bilkisu ba za ni bar ku ba, ni ma na gaida Zahra'u ba za ni bar ku ba, Khairat na sa Fadila tafiyar ba za mu bar ku ba, sannan Khadija na sa da Fahimta ba za ni bar ku ba, Maimun na za ni sa ga Maryam ba za ni bar ki ba, sannan akwai Amina da Na'ima dole har da ku, Surayya na ciki Sara take ma ba ni mantake, sannan Sharifa da Usaina ba ni mantako, sannan Siyama da Ummi ke ma ba ni mantake, sannan akwai Zakiya ga Rabi'atu ciki da ke, sannan na sanya lipsi ga Baby ba ni mantake, Sabra'u na ciki har da Jamila ba ni mantake, sannan Khadija na sa ga Khairat ba ni mantako, sannan akwai Hakima da Amina duk cikin guro. Haruna Zango ne ke waka sai ku rausaya mata. Jama'ar gidan nishadi gurbi yau zamanin ku ne, mata maza ku taka murna tun da lokaci yayi. Jama'ar gidan nishadi gurbi yau zamanin ku ne, mata maza ku taka murna tun da lokaci yayi. Jama'ar gidan nishadi